rawa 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 zaurance bayani ne kuma ɗaukaka ta Allah ce wanda ya rike Allah kun gaba za mu yi wurin gazawa. Sama dai tana da hazo mu ma mu san dalilin mu yanzu muke yi barci suke yi Musa yaro yake magana dai rawa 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 sannu gwani a gaida ka yaro ba zai ta manya ba mai haƙuri wajen nema lallai ba za ya taɓe ba idan ya maka na yi mai sai dai ba za a furta ba zamani na tauraro na uwa take min du'a'i dai Zaurance bayani ne kuma ɗaukaka ta Allah ce wanda ya rike Allah kun gaba za mu yi wurin gazawa. a bar magana akan zafin nema bai ba da samu ba wulakanci akwai zafi zuciya ba za ta dauka ba kalmar so da akwai daɗi a furtan ba za na raina ba mai aka fara dai na gadara hasada ta zama mataki dai rawa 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 Wai duniya ana shirme ina gaida masu zagina masoya na bazan manta ba idan kuka je a azan zauna kowa ya ga daɗi ya ga wuya ina ƙaunar sana'ana ban ga hakan ba sai da su baba suka ce Allah ya kare dai rawa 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 na gaba ya ci gaba gaban kai haka ba bar raina muku ba biyan bashin gaba ban so ai haka ba hannu yake karba gidan shi da ba daya ba ban yi zaton zamba Allah ya bani basirar da Rawa ta zai mu da har da waƙarama. na kai sun kai an ce musu ni ne dai Rawa ta zai mu da har da waƙarama. na zo sun zo an ce musu ni ne dai